Allah subhanahu wataala ya haramta cin riba kuma ya ce ku ji tsoron Allah la'allakum tuflihun ko fara ko ta ku zama yan aljanna duk wanda ke neman rabauta a lahira ya tsira daga wuta to ya nisanci mu'amala da riban nan da yawa ko da harkokin mu ne na yau na kullun na banki malamai suna magana da yawa a cikin shi da mutum zai fi kyau ya karbi bashin bankin da babu riba ko in bai samu ya karbi bashin bankin da suke ba da kayan amfani sa'annan sai su dan ƙara wani abu shi wannan yayi kusa da ya zama kamar wato kasuwanci misali akwai bambanci wannan ya je ya karbi bashi a riba a kudin banki aka bashi naira miliyan 1 aka ce zai kawo miliyan 1.300 to wannan ana nan za a dinga cirewa har ya biya miliyan 1.300 wannan ya ba da riba ne amma mutumin da aka ce gini zai sai ce to ya je banki sai banki suka ce to za mu sai maka kayan gini da suka je sai suka sai maka kayan gini na miliyan 1 sai suka ce to ga kayan gini nan mun siye shi miliyan 1 mun sayar maka miliyan 1.300 shi za ka biya mu kaga shi wannan sun ba shi kaya ne ba kuɗi suka ba shi cash ba sai suka sa ribar su wani abin za a yi kiran shi riba a kai ba za a kira shi riba ba saboda ba kuɗi da kuɗi suka ba shi ba kaya ne ya siya kamar yadda kasan mutum yana da haƙƙin ya je siyo kaya a kasuwa naira miliyan 1 ya matsa can ya je ya sayar ma wani miliyan 1.300 kuma ya ci halas ya ci riba ba laifi ba ne to haka nan kamar irin wannan kasuwanci in yi da banki to wannan ba za a iya ce mishi riba ba amma ya je ya karɓi kuɗi cash a ƙara kuma shi wani abu a kai wannan abu sunan shi riba Allah subhanahu wata'ala ya hana karɓar riba ya hana cin riba sai dai in wanda ya zama cikin laluri ko da dole wanda aka yi bawa babu yadda zai to irin waɗannan akwai kuma hanyoyi ko wasu abubuwa da malamai suka fitar a ƙa'idan al-darura ibn mansura amma haka kawai mutum ya shiga cin riba yana karɓan bashin riba yana ta'amuli da riba hasara ne musiba ce a cikin rayuwarsa da na iyalinsa da duk abin da yake ci na riba nan bala'i ce ba daidai bane mutane wasu sun ƙware wajen ba da bashi da ruwa a kasuwanninmu wasu sun ƙware wajen wato mu'amala da riba da ba da bashi in za a bayar a ƙara kuɗi ko in kaya ne a ce a ƙara kuɗin ko in kuɗin ne shi ma a ba mutum bashi a ƙara duk waɗannan abubuwan sarori na riba kuma Allah subhanahu wa ta'ala yana ɗeba albarka ga dukkanin mai ta'amuli da riba mai cin riba mai bayar da riba mai kokarin sai ya gallaza wa mutane saboda yana ga shi yana da wani abu a hannun su kuma suna da tsananin bukata ba su da shi bari ya amfani da wannan damar ya ƙara musu wani abu to Allah subhanahu wa ta'ala bai yarda da wannan ba shi sa Allah ya ce ku ji tsoron Allah a ƙarshen aya taqullaha allakum tuflihuna ku ji tsoron Allah in kuna son rabauta ku fa Allah subhanahu wa ta'ala Allah ya kiyaye mu ba na'am